ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Da zuciya ɗaya na fita daga jam'iyyar NNPP kuma ina godiya da damar da ta bani na zama gwamna, in ji gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a cikin sanarwar ficewarsa daga jam'iyyar. Gwamnan bai tafi shi kaɗai ba, 'yan majalisar dokokin jihar Kano 21 da wasu 8 na majalisar wakilai, kazalika da shugabannin ƙananan hukumomi 44 na jihar sun yi masa mubaya'a inda suka taru suka fice daga jam'iyyar NNPP a hukumance a wannan Juma'a. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya danganta matakin da rikice-rikicen cikin gida da ke ƙara dagula harkokin jam'iyyar da kuma buƙatar kare muradun al'ummar jihar Kano a matsayin manyan dalilan watsi daga jam'iyyar. A cikin wasiƙar da gwamnan ya aikewa shugaban jam'iyyar NNPP a mazaɓarsa da ke cikin ƙaramar hukumar Gwale, ya sanar da ficewarsa, sai dai gwamnan bai tafi haka ba, ya nuna godiya ga jam'iyyar bisa damar da ta bashi da kuma goyon baya wanda ya samu a tsawon lokacin da yake cikinta. Mun zo wannan guri ne bisa umarnin mai girma gwamna ya ba mu sako domin mu isar ga shugabannin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Diso da ke yankin karamar hukumar Gwale ta jihar Kano yau 23 ga watan 1 na shekara ta 2026. Wannan sako kuma takarda ce ko in ce wasiƙa ce ga shugabancin wannan mazaɓa da yake nuna cewa mai girma gwamna ya janye kasancewarsa a matsayin dan wannan jam'iyya, mamba a wannan jam'iyya ta NNPP. Wannan kuma ya faru ne bisa shawarwari da yayi da wasu daga cikin abokan aikinsa da abokan hulɗarsa na siyasa, musamman a wannan rana. Wannan hukunci ya ɗauke shi tare da 'yan majalisu guda 8 na tarayya da kuma 'yan majalisu guda 21 na jiha da kuma shugabannin ƙananan hukumomi guda 44. Daga yau mai girma gwamna ya zama ba ɗan jam'iyyar NNPP ba, kuma nan ba da daɗewa ba za mu faɗi inda zai koma. Kuma wannan hukunci ya ɗauke shi ba tare da cin zarafin kowa ba, bisa biyayya da ladabi ga jam'iyya tare da yi mata fatan alheri. Saboda yanayin rikicin da jam'iyyar ta shiga tsawon lokaci, kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ta kowane ɓangare wajen ganin an samar da sulhu da mu'amala da zamantakewa mai kyau a wannan jam'iyya, amma hakansa ya ci tura. Ganin haka kuma kasancewar wannan shekara ce ta siyasa, ya ga cewa ya kamata ya dangwarar da wannan jam'iyya tasa, domin wannan shahada tasa ta wannan jam'iyya, domin ya yi tunanin wacce jam'iyya zai koma don samar wa al'ummar jihar Kano mafita kamar yadda aka riga aka saba.